ci ado ranar maulidi, mu murna muka yi domin annabi ne, kuya kuka ga. Mun ci ado ranar maulidi, murna ce muka yi domin annabi ne, to kuya kuka ga. La waka muka yi begen annabi ne, annabi dan gatan Allah, gatan mu duka ne. Gara ku tashi mu dinga faɗarsa mai birnin Makka ne. Ako kun ƙara faɗa ba za na ce ku bari haka nan. Akwai ta faɗa ni in ta taya ku manzo albashiri. Amma murna muka yo mun ci ado don annabi ne. Yes. Lallai ku yi mana tambura mu rere bandan Amina dan Abdallah. Sanni dan gatan Allah masu birnin Makka. Ai yau dai mun ci ado murnar maulidi muka yi. Soyayyar manzo na rike ba na shiga yanayi. Zauna da abin da kake so more yanayi. Ya Allah ka haɗa mu da manzo roƙo muka yi. Ai ni ma na rike abin kauna ta kai la'anan. Ko me aka yi ba zan bari san annabi ba. Ko me ma ku faɗa ba zan ce muku ba haka ba. Muna murna rar maulidi watan haihuwar Rasulullah begen annabi ne a gaba. Dirin ba na gajiya. Mun ci ado ranar maulidin manzona. Mun ci ado ranar maulidin manzona. Mun ci ado ranar maulidin manzona. Muna taya murna ga ma'alayi. Yawwa. Ah. Hai. Haka. To. Mun sha ado wata haihuwar manzonmu ne. Mun hau layi wannan ma domin sa ne. Maulidin manzo annabi ai gatanmu ne. Rararen daura konar ka nake alawar shari. Maulidi yawa ah maulidi hai haka to na waka muka yi begen annabi ne, annabi dan gatan Allah, gatan mu duka ne. Gara ku tashi mu dinga faɗarsa mai birnin Makka ne. Ako kun ƙara faɗa ba za na ce ku bari haka nan. Akwai ta faɗa ni in ta taya ku manzo albashiri. Amma murna muka yo mun ci ado don annabi ne.